rarara ina ganin rarara ya mutu ko o yana nan da rai to rarara hawa kayayye zuwan mai malfa Kano kuntun waqat don ya nuna alhininsa yanzu ga inda ya kamata shugaba ya tayi amma ga inda yayyo to inda rarara na rai kaga ya kamata ya zuwan baba Lagos don haka ni ga fahimta ta wannan abu da shugaban kasa ya kuskure ne amma kuma kuskure